wa kazzabu bi ayatina kizzaba Allah ce kuma sun karyata da ayoyin mu karyatawa. Don Allah bar mu waye ya gani, waye je ya gani, a bar mu wala. Shi sa Allah ce sun karyatawa. Allah kuma ce wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ya ce dukkan abin da kuke aikatawa duka mun kiyaye shi cikin littafi. Shi sa Allah ya mala'iku biyu suna bina suna binki suna rubuta dukkan abin da muke aikatawa. Wannan na aikata alkhairinki suna rubutawa, wanga kuma yana rubuta sharrin da kike aikatawa. Shi sa Allah ya ce ahsahu Allahu wa nasuh. Ahsahu Allahu wa nasu. Allah ya ce ya kiyaye, ya an rubuta kuma Allah ya kiyaye shi. Allah ya kiyaye amma mun manta, kin manta amma Allah ya kiyaye wannan dukkan abin da kika yi ke da safe zuwa maricha ka tambaye ki abubuwan da ka faɗi ba ki gane ma ki faɗi, amma Allah ya tun rubuta, an rubuta shi, an kiyaye shi, an stamp yana jiran ki. Shi yasa yar uwa faɗi alhairi, aikata alhairi, yi alhairi, domin saboda Allah ce wai wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ce dukkan abin da kuke aikatawa duka mun kiyaye shi. Yar uwa ayan yana da ban tsoro. Ahsaynahu kitaba, duk abin da mutum zai yi Allah ya kiyaye shi, an rubuta shi, yana nan rubuce, yana jira gobe kiyama. Allah yana jiran mu da shi. Shi sa inda zaki shiga mala'iku na binki, inda zaki zauna mala'iku na binki. In kika saya kika juya kika yi haka kake ce kamar a'a aini kade ne, la ce mai raqiba, ce akwai masu biye da ni, mala'iku sojoji CID ki suna binki. Haka Allah ya ce CID ki suna binki. Jikinki da kanshi ma CID ki ne, domin mala'iku sun rubuta aikin da duk mutum ke yi, aikin da mutum ya aikata, aka je aka kai gobe kiyama, aka doke aka sa annun Allah, aka ce ke da kanki karanta kamar gobe kiyama. Allah ya samu Allah ce ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Allah ce karanta littafinki yau, ke da kanki, kai da kanka ka isa kai ma kanka hisabi yau. Ko baki taba zuwa makaranta ba, ko baki taba jin larabci ba, ko baki taba zama class ba, ke da kanki zaki karanta shi warararara tun shekarun da ke da kanki kika balaga, kika yi jinin al'ada. Alkalami ya soma aiki a bisa kanki. Rana kaza nayi kaza, rana kaza nayi zina, rana kaza nayi sata, rana kaza nayi haka. Mutum zai ta fadi, in ya kai wurin alheri ya fadi rana kaza nayi kaza. Allah sa mu fadi alheri. Rana kaza nayi sallah, rana kaza nayi walha, rana kaza nayi salatin annabi, rana kaza na istighfari. Haka mutum zai ta karantawa makanshi. A lokacin da mutum ya zo ya ga kama ya karanta makanshi mugu hanyar da yake ce wanga dai ni ba ni nayi ba, shi mutum ya fara karyata abin da shi da kanshi yake karanta. Bayan Allah ya ce kai da kanka karanta, ka isa kai ma kanka hisabi, to sai Allah ce to ba haka ba, yanzu yi shiru, gangan jiki ku shaida. Allah ce kullu shay'in ahsaynahu kitaba, dukkan abin da kuka yi mun rubuta, an rubuta kuma gashi mutum ya zo ya karanta yana musu. Shi Allah ce to baki yi shiru, baki ya saba karya, halshi ya saba karya, yi shiru yanzu gangan jiki ku yi magana. Yar uwa, in kina laifi ji tsoron jikinki, ji tsoron hannunki, ji tsoron idonki, ji tsoron kunnuwanki, ji tsoron ko ba su yi aidi wadanda kada sun ishe ki gaban Allah su yi shaidan abin da kika aikata, sun isa.
shi yasa Allah ya faɗi mana cikin wani sura lokacin da jikin mutum ke ba da shaida, kafa zai ce da ni aka ce, hannu zai ce da ni na karbi kudin, in zina ne faraji zai ce da ni aka yi, ido zai ce da ni na shaida, in wani gulma ne kudi ne zai ce da ni na ji. Komi na shaida abin da mutum ya aikata, domin duka Allah nuna miki kamar shi ba azzalimi ba ne. Allah da kanshi da ya halishe mu ya barrata da mana zalunci. Me yasa mu muke so mu zalunci yan uwanmu? Allah ya ga dama da sallanki da azuminki da komi ke kama ki ya cancance haka, amma yace ba haka yake so yayi ba. In kin yi a adalci zai. Me yasa ke kike bata yar uwarki al'ada ta yi gaskiya kira son a ce ba ta yi ba? Ta yi daidai kina cewa ba daidai ta yi ba, ba ta yi ba kina son a ce ta yi. Me yasa ke kike zalimcin yar uwanki? Me yasa muke so mu zalimci yan uwayen? Me yasa muke so mu ta dora ma yan uwayen mu abin da ba su yi ba? Mata mu ji tsoron Allah, mata mu tsoraci Allah. Kake dibiya ma kishiyanki abin da ba ta yi ba, kake dibiya ma diyan kishiyanki abin da bai ji bai gani ba, don a kore shi gida. Ke da yaranki ku samu ku futa. Mu ji tsoron Allah. Akwai ran da mutum da kanshi zai zo ya faɗi maganan bakin shi. Akwai ranan nan yar uwa, bari bakinki ya faɗi alhairi. Yasa Allah ya ce mutum zai zo wa qalu li junudihim lima shahidtum alaina, mutane za su suna ce ma gangan jikinsu, me yasa kuke muna wanga shaida, me yasa kuke min wannan shaida? She jikin mutum ya ce antaqana Allahu allazi antaqa kull shay'in, Allah da ya bar komi ke maganan nan shi ya bar mu kuma yau muke magana, mu ma ba da son mu bane. Yarwa ji tsoron jikinki ma su yi aidinki ne. Yasa kake labe ki juya ba kowa ki shige. An ce boka bai da kin juya dare kin haka kin shige, zina bai kyau kin duba nan kin duba ba kowa kin shige. Ki san kaman jikinki da kanshi ya zo ya fadi shaida, da kafan da kika taka kika te, da kunnin da aka yi fira ya ji, da bakin da ya fadi. Baki da ya yi shiru amma kunni ya shaida, komi ya shaida, ido ya ce ni ma na gani. Yar uwa mu ji tsoron Allah. Sai Allah ce da haka zai ce fazuku falan nazidakum illa azaba. Abinda kuka yi duka gashi nan, ko kuka ja ma kanku, an muku wa'azi, masu gargadi sun zo an gaya muku, maza sun fadi, maza annabawa sun fadi, sahabai sun fadi, tabi'ai sun fadi, mutanen kirki sun fadi, maza ke fadi. Yanzu Allah ya yassari Qur'ani da ilimi ya ba mata yan uwayenki nan suke gaya miki. Me kike jira yar uwa? Me kike jira? Sai Allah ce fazuku, ku dandani azaba falan nazidakum, ba mu kara muku komi shi azaba. Allah kiyaye mu ciki. Yar uwa da kike saurare na, da ke saurare na, da ke da mu da muke cikin wannan daddali, Allah ka kiyaye mu da wuta, ka kiyaye mu da abin da za mu yi mu shiga wuta, ka kiyaye mu da abin da za ka yi fushi da mu, ka kiyaye mu da iyalan mu duka. Sunan wuta ba dadi. In Allah ya yarda nan ga za mu saya, mai kowa mai komai ya ba mu dama, za mu kuma koma mu ga mutanen kirki. Su kuma menene matsayinsu? Dadin alkur'ani kenan. Allah bai taba bata wa mutum rai kawai ba. Idan ya kawo miki batun wuta, karshe shi ka miki aljanna. In ya kawo miki batun aljanna sai tsoratar da ke da wuta. Sai sa da haka annabi ya zo bashiran wa nazira, ka ba su bushara da aljanna, ka kuma musu gargada musu kuma da wuta. Shi sa yau wuta Allah ya ba mu labarin wuta da aikin da mutane suka yi za su shiga wuta. In mai kowa mai komi ya ba mu dama, gobe ko kuma bayan gobe ba mu da lokacin da Allah ya ba mu, insha Allahu za mu zo mu ji masu dadin kai, muminai, masu takawa, mai Allah ya musu, wani tattale musu, yaya mazauninsu yake, baddalin kishiyan wannan azaba. Allah ya sa mu gane, inda na yi kuskure daga gare ni ne, daga shaitani ne, Allah ka yafe mini, inda kuma na fada daidai da ni da ku duka, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada tare, ya ba mu kunnu uzunin wa'iya. Allah ka ba mu kunnuwa na kwarai waɗanda za mu ji magananka, ka ba mu zukata na kwarai wanda za ka tsorata mu ji magananka ta zauna cikin zukatanmu domin ya yi aiki a cikin gangan jikinmu. Yar uwata da kike saulara na, ina cewa amincin Allah
ya kai gare ki, shiryan Allah ya kai ga mu duka, ya sa aljanna shine makomanmu. Ubangijinmu Allah muna tukunci da aljanna, ya karbi azuminmu, ya karbi bautanmu, ya karbi sayuwan darenmu, ya karbi dukan addu'anmu, ya karbi tubanmu. Mu masu laifi ne, mu masu zunubi ne, mu masu gamuna na bakinmu daban, na idonmu daban, na kafafunmu daban, ga zukatanmu daban. Allah ka san mu, kai ka san mu, ka san yadda muke. Ga munan ya Rab, muna nan mun gurfana muna roƙonka, kamar cewa ka sani, ka ga dama ka zabe mu, ka fite mu, ka shirya mu, ka kawo mu kan wanga daddali mai albarka, domin saboda mu zo mu ji magananka, domin saboda ya zo muna wikaya na daga shiga wuta, ya zo muna tsari na daga shiga wuta. Ya Allah mun roke ka, ka yafe mana, ka ba mu ji da riko wannan daddali kuma mai albarka.